Manchester United za ta rage ma'aikata 200 domin kungiyar ta koma samun riban kasuwanci nan gaba. A shirin da shugaba Sir Jim Ratcliffe ya dauka na rage kashe kuɗi domin samun riba. Kaka biyar a jere United na asara tun daga 2019. Kungiyar tana ta 15 a kasan teburi, gurbi na biyu tsakaninta da 'yan ukun kasan Premier League a bana. A wani labarin kuma, a daren nan za a fara wasu daga wasannin mako na 27 a Premier League da za a yi karawa 4. Brighton za ta shi bakuncin Bournemouth, Crystal Palace da Aston Villa, da wanda Chelsea za ta yi wa Southampton masauki a Stamford Bridge. Chelsea tana mataki na 7 a teburi da maki 43. Ita kuwa Southampton tana ta ƙarshe ta 20 da maki 9. A wasan farko a bana da suka fuskanci juna, ƙungiyar ta Stamford Bridge ta dura 5-1 a cikin watan Disamba a St. Mary's. A wani labarin kuma, a daren nan za a buga wasan farko na zagayen dab da ƙarshe a Copa del Rey tsakanin Barcelona da Atlantico Madrid. Karo na biyu da kungiyoyin za su fafata, inda Atlantico Madrid ta ci Barcelona da ci 2-1 ranar 21 ga watan Disamba a La Liga. Karan farko da Atlantico ta yi wannan kwazon tun shekara 18 da suka gabata. Kuma Barcelona ne kan gaba ya wallashe Copa del Rey mai 31 jimla. Ita kuwa Atlantico 10 ne da ita. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.